Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon. Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To kada ka manta in yau ne farkon zonka wannan channel din ta mai albarka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan Hamisu Breka da Sani Ahmad. To masoya Hamisu Breka da masoya Sani Ahmad, muna so ku ware mana da Sani Ahmad da Hamisu Breka wanne ne fi ya tsara waƙar soyayya a tsakaninsu. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breka, muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ku a wannan shiri na waye gwaninka. Mun gode. To masoya Hamisu Breka da masoya Sani Ahmad, yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Hamisu Breka domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Hamisu Breka da Sani Ahmad wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ra'ajita a ji daɗinta. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breka, kada ka manta ka danna liking a wannan bidiyo sannan ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breka. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breka domin ku ji yadda ta kasance. Cikin duniyar mu dai rayuwar mu da ke mu haɗa shi, kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zakirin sowa ne san badilin shi, cikin ganna zagayen ne mulki jiki ya daɗe nazari kan abinda na san babu. To masoya Hamisu Breka, kun ce da wakar Hamisu Breka ta kasance ta bangali ba. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breka, muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Sannan kada ka manta ka danna liking a ƙasan wannan bidiyo, sannan kai mana subscribe, sannan inda dama kai mana share din wannan bidiyo zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breka. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breka domin ku ji yadda ta kasance masoya Hamisu Breka. Mun gode. Dukan masoyan da ke ƙaunar ka dai ba ta kai gaba. Ki ƙara ji sannan ki karkaɗe kunnuwa. Kana da kyau shakinka ya fi tauraruwa. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breka, a nan muka karkare shirin namu na waye gwaninka na duniyar taurari wanda channel din nan mai suna Arewa Musical Hausa TV take daukar nan kamu. Kai dai kada ka manta, kada ki manta ki danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan channel din ta mai albarka. Mun gode masoya Hamisu Breka da masoya Sani Ahmad. Bissalam.